wani a faɗi wasu abubuwa kamar 40 za ku ga masu zaɓe su rabu sai masu hankali za su dage duk wanda zai zaɓe sai wanda aka tabbatar an daga shi a unguwarsu za su ce mutumin kirkire ba ya cutar maƙotarsa ba ya ci zalin iyalansa ba ya kaza in musulmi ne sai yana zuwa sallah in kirista ne sai yana zuwa coci a ba da wasu qualities da wasu qualification da wasu waye na wanda zai yi zaɓe wanda za ku ga adadin masu zaɓen sun ragu sai a zubar da duk mahaukata amma masu hankali su dinga yin zaɓe a musulunci zaɓen shugaba wanda zai zama shi ke yanke komai a ce har da mahaukaci a ce kuma ƙuri'ar malam komai karatunsa da ƙuri'ar profesa da ƙuri'ar ɗan daudu da ƙuri'ar liman da ta na'ibi da ta mamu da ta jahilin da bai iya fatiha ba duk darajar su ɗaya wannan shi ne haukan da muka shiga shi ya sa abubuwa ba su gaba amma da za a ce idan wannan yana da ƙuri'a 10 wannan yana da 30 ta malam 50 ce inda malam ya jefa nan za ta yi rinjaye kuma an tashi shirya zaɓe a ce yau ranar zaɓen limamai ce duk liman ya zo ya jefa ƙuri'a yau gobe yan kasuwa su jefa gobe kaza ana tantancewa a fitar da kowane sakta a ba su dama a fitar da masu hankali su jefa za ku ƙara zaɓen mutane sannan a ƙara ba kawai ilimi za a duba a wajen zaɓe da hankali ba a ƙara da wasu halaye da wasu ɗabi'o'i da in mutum yana da su ba zai tsaya zaɓe ba za ku ga an zabge mutane da yawa mutane za su daina sha'awar mulki za a daina faɗa a kan mulki za a daina maguɗi ana naushin juna manya su tashi suna naushi ba za a dinga zira ba yanzu wannan da aka ci a ƙirtin sai ce 30,000 ba a layi sai aka samu haku da shugabanci zai daraja rashin kyan hanyar yana cin abu mai bata sannan akwai abubuwa guda huɗu wanda a mahangar musulunci ba su da kyau ko ba su da daraja ko suna ɓata komai amma kuma mu a tsarin mulkinmu an halatta su wannan yana cikin abin da ya ƙara tabarbarar da shugabanci a musulunci babu yajin aiki kwata-kwata ba yajin aiki amma akwai neman aiki amma ba ta yajin aiki ba saboda yajin aiki zalunci ne akwai wata rana da wasu masu yada tumatiri sai da suka yi mota 40 wacce za su tafi Lagos ta kai tumatiri sai aka ce direbobi sun shiga yajin aiki aka ce ba za su yi ko ina da tumatirin nan ba haka ya tsiyaye tun daga nan kasuwar ta lalace arzikinsu ya kai saboda yajin aiki sai aka yajin aiki neman haƙƙi ne kuma da zalunta wani sannan wanda ake zaluntan talaka ne domin duk wanda ake yajin aikin saboda su a makarantun ba ƴaƴansu a asibitocin babu su ba ƴaƴansu ba matansu suna ƙasashen waje suna karatu yajin aiki ta shafa su asibitocinsu yana waje makarantunsu yana waje wajen shaƙatawa su yana waje gidajensu da kuɗaɗensu suna waje suna ka talaka ne tsara shi kwala da aka musulunci kwata-kwata da yadda da yaji aiki ba ma kuma tsarin mulki ya yi aiki na biyu musulunci da yadda da zanga-zanga ba babu zanga-zanga a musulunci da ma tsarin mulki da ya yi da kuma a yi zanga-zanga amma ta lumana na uku musulunci da yadda ka bayyana ra'ayinka a gaban jama'a ba in ya shafi shugaba sai dai kaje ka same shi kai da shi kai man nasiha shi kuma wannan tsarin namu ya yadda cewa ka bayyana ra'ayinka haka zama ɗan opposition ɗan adawa ba jami'in adawa a musulunci amma mu kuma sannan na hudu musulunci bai yadda aka fara komai ya zama ƙungiya ba saboda shi ke rarraba kan al'umma amma mu kuma tsarin mulkin mu ya yarda komai a yi masa kungiya kungiyar limamai kungiyar ladani kungiyar nakidau suna neman haƙƙinsu a wajen limamai kungiyar tsarin sabon kuma tsofaffi
karuwa da kungiyar da kungiyar masu yi da kala masu yi a sama sai kungiyar masu zama banza kungiyar masu tara komai an yi da kaji a rukun rista su ke siya ga kakakar da wani na abubuwa da abu suna cewa wani yake kawo cikas sura ga yankuwa muhammadu abu ne mai fadi da fatan allah ya sa ku koma mai tsari yadda wasu ne ci ya mace ina roƙon allah ya mana albarka akwai aure da aka yi na yan kanta ba mai hudu allah ya sa albarka a cikin aura allah ya sa cikin rujin biyayya allah ya sa shi kuma yake ta da amana wadanda da suka yi aure a wannan fatara zuwa lokacin allah ya sa musu albarka a wurin wanda musu ba allah ya ba su nagari allah ya zo nan mana da kasar lafiya zaɓe da yake zuwa allah kai ban mu da hankalin mu da haukan Allah ya zaba mana nagari. Allah ya zaba mana nagari. Tun daga mataki gwamnati ta halasta yin zaɓe guda bakwai. Akwai zaɓen kansiloli, akwai zaɓen ciyamomi, akwai zaɓen yan majalisar jiha, akwai yan majalisar tarayya, akwai sanatoci, akwai gwamnati, akwai shugaban ƙasa. Sannan tsarin mulki ya yi da a saka sifaya taya guda bakwai. Ciyaman ya ɗau lokaci. Ko bayis gwamna da kudin biki ko bayi shugaban kasa da kudin biki ko bayi wannan su ne mutum bakwai da ake zaɓa wanda ake danka da mulki da rafi a hannunsu to muna fata allah ya sa duk su zama nagari zama ko ba ku zama su nagari allah kuma ya ba mu ikon da za mu zaɓi mutane nagari kuma allah ya ba mu zaman lafiya wanda suka rasu muna roƙon allah ya ji kansu ku da muke da rai gaba ɗaya allah ya sa mu cika da imani allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa babu kyakkyawan ƙarshe ya sa matasanmu su zamo masu amfani ya shirya halayen.